duk mutumin da yake so matarsa ta rabu da toilet infection in kana so matarka ta rabu da toilet infection to ka zama lafiyayyen ɗa namiji. Daga wancan satin zuwa yau ina ga mazan da suka kira ni akan ba su da lafiya akan harkan gida zan iya cewa sun kai mutum 100 wallahi ko sun fi ma. Malam wallahi da matata wata guda ban kusance ta ba dan Allah ka ji ba. Ai wannan cutarwa ne, ka nemi magani, tashi ka nemi magani. Ibada ne neman magani, kar ka danna haka. Da wannan na farko kenan in kana so a rabu da wannan. Na biyu, na sha wannan magana zan sake maimaitawa kuma ina ba mutane haƙuri ga masu ganin short bidiyo na suna kira na suna sake min tambaya da Allah malam kaza su yi haƙuri su dinka bin page in za su samu karatun sun samu akan su hutu. An gane wanda kyau? Na farko, duk macen take so ta rabu da toilet infection har abada da izinin Allah, to ta tabbata bayan mijinta magana da muka yi din yana iya wadatar ita a shimfiɗi. Na farko, kada ta yarda da rabu da citta mai yatsu. Citta mai me? Yatsu. Citta mai me na ce? A ji da kyau fa. Akwai ɗanyensa ya fi, ba busheshen ba, akwai ɗanye citta mai yatsun nan, an gane shi? Barin ya wani abu kafin mu ci wannan, duk mazaje na Gombe yawancinsu sanyi ya kashe su. Wallahi mazajen Gombe majoritinsu ba sa iya performing beta a wajen mazajen sai sun sha magani. Zaki ya maka yawa, kai mutum fa in yaje shi zai sayi drink ma in ya taba ba sanyi, ko ba zai saya saboda ba sanyi. In suga ne za a saka cin abinci a bundula shi da yawa a sha, me yasa ba za a mutu ba? Ba ka mutu fa wanda za a kai ka makabarta bane, amma dai a mace kake kam. A samu citta mai yatsu, an ji wannan? A samu tafarnuwa, wannan haɗin akwai na mai mata da marar mata, don haka ka saura da kyau. In baka da mata kar ka yi haɗin da zai magana. Duk mai mata da ya san tana da matsalar toilet infection ko shi, a samu citta mai yatsu da tafarnuwa da kanamfari, an ji? Abu nawa? Na hudu lemon tsami, za mu sake maimaitawa. Citta mai yatsu, kanamfari, an gane ko? Tafarnuwa, sai me? Lemon tsami. Kaga wani abubuwan? A haɗa su a waje ɗaya a daka su daku da ɗanyensu, a tafasa su tafasa sosai.